Sai giyar fata zo. Ko? Wallahi ga ta. Ta yi kyau? Ta yi kyau wallahi gaskiya. Wallahi kyau. 20,000 na siye ta. Ko? Amma ka san wani ikon Allah banda kudin ce caza ya za a yi. Amma ka siyo waya 20,000 caza ta gagare ka siya? To ai ikon Allah yanzu ya za a yi. Ka samu 250 ce caza ce. Wallahi ni naira 100 ne da ni sai da ni ka ganta duka ɗaya ce. Ya Gaskiya a za ka yi tafiya za ka yi. Ta zo ba, Allah ya gata. Ka so no kuma ka so Wallahi 20,000 na siye ta. 20 Yi wancan ma ya nemi ya ɓata mai da yana ce ya bani kuɗi. Kara ni ikon Allah na siyo 20,000. Amma kuma ba kuɗin caza. Ya za a yi. ya sa aiki kuma siyo waya dubu ne haka kuma ka ce kudin caza ka rasa siya ba. Ai ikon Allah ne. To yanzu ya kake ganin Kudin kudin caza da ke so 250. haba da Kai ma? yanzu nan wani irin abu ne ka siyo waya mai tsada amma Yanzu ba ku ce maka mun bazu abokai na wasu. gaskiya ba Ba abin tausayi. ba haka ba ne kai abin tausayi ne za ka siyo wannan wai dubu nawa ka siyo Yanzu ba haka ban ba. Kai ma? ni yanzu abin da ke guri na gaba ɗaya kaga abin da ke ka zan siyo da kaɗai nake ma da kaɗai Ba nake haka ma ban bai. Yanzu haka zan zauna da wani ba shara. ai yanzu kai abin da ya kamata ka zai ka samu Yanzu shi kenan a rayuwa ba wanda zai taimaka ma. Wannan fa ka kai nawa? Wallahi 20,000 na siye ta. Allah mutum gida. Kwakwajin garin nan. Kai wani duk Mutane suna cikin yanayi yunwa. Idan biyu wata ma yana garin mutane. ka san ikon Allah ba. Wala ka sanar. Na siye ta. A barka da zuwa. Kai ba kai ne na cika ai ka ji matsalar abin da ka ba mu ba Ka kai ji ne abin- na cika duka. ya za a yi wa mutum ya siyo waya ka siyo waya Caza ba ta. wai caza Caza wai ne. Kai ma nan caza ne. Ni ma haka zo ya same ni. ka ji ko to gashi nan ya je ya samu wannan waya Inda ba za ku iya Caza wai kyale shi ya bani. nan nan kuma gida ya same ni Ikon Allah ne. In na siyo ya 20,000 ba za a caza ba. Allah bai kamata Da ba Allah kuna ji. Yanzu ya za a yi. Allah ku dabban ko 20 ce zuwa goma ya ni takalmi na. Ya tsinke. ka ji irin abin da Kudin caza nake ma magana. ka ji abin da ke Caza. kawai da ya tuku kawai Caza 250 ce wallahi. Caza kawai za ku. wannan waya zai siya shi ke yanzu bari mu gani Abin abin caza ka zo ne ma abin wurin. caza ka gani ma wajen Kana ganin ba mu da kudin keypad. Takalmin ma ni tsinke sai mun yi dabaru muke samu. Za ku zo neman kudin caza gurin mu. Ai ni Allah ya bani. Tunda ba ku taimaka min da kudin caza ba ku ban wayata. bari a ba wayar ta mai da ba Ku bani wayata.